Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyo daga channel din Biniya Tech. A yau insha Allah dan uwa mun zo mana da sabon bidiyo yanda za mu samu watch hours akan YouTube channel ba tare da wasu sun je sun kawo mana bidiyo ba. Da dama za ka samu mutum ya samu subscribers sun kai 1000 kuma da views sun cika yadda ake so, amma watch hours sun gagare shi samu. To idan ka biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe, kada ka skip din wannan bidiyo. Idan har ka skip ba za ka fahimci komai ba. Don haka idan ka biyo mu ƙarshen wannan bidiyon za ka samu wannan watch hours din kyauta a cikin YouTube ɗinka ba tare da ka sha wahala ba. To kafin mu je gabatar da bidiyon, dan uwa idan kana sabon zuwa, muna roƙonka ka duba ƙasan bidiyon da kake kallo, za ka ga wata kalma wadda aka rubuta subscribe. Muna roƙonka ka danna mana wannan kalma. To ba ta ɓata lokaci ba, za mu ajiye muku application ɗin a description, sai ku ce ku yi downloading ɗin shi domin ku ga yadda ake aiki da shi. Mu je cikin bidiyon kai tsaye. Ok dan uwa, abu na farko da ya kamata a ce ka sani shine yana da kyau a ce lokacin da zaka wannan aikin akwai data akan layin ka, kuma mai yawa data ɗin. To kuma da kuma bidiyo wanda ya kai kimanin minti 20 ko kuma minti 10. Idan kuma baka da wannan bidiyon, to kafin ka fara yana da kyau ka je ka kofo link ɗin bidiyon da kake so ka yi amfani da su gurin neman watch hours ɗin. To idan ya kasance ka da gajerun bidiyo, sai ka kofo su ka kawo su zuwa WhatsApp ɗinka, sai ka ajiye domin ka yi post ɗin su a cikin application ɗin. Kuma guda ne baka da matsala, sai ka post ɗin link ɗin ɗaya duka ɗaya ne. Ok dan uwa, da farko za ka je cikin application ɗin kamar haka, kamar da muka sanar da ku za ku sami application ɗin a description. So bayan ka shigo cikin application, za ka danna application ɗin kamar haka. Wannan shine application ɗin. Ok, sai mu danna shi, sai mu jira. To kafin ka shigo, yana da kyau ka je YouTube ka kofo link ɗin bidiyon da kake so ya yi play akan wannan gurin domin ka samu watch hour ɗin. Ok, sai mu jira. So ne taka ina ke slow, da ka sai ku haƙuri, da ka bar mai abin nan, mai skip ɗin bidiyon domin kada ya lokaci sosai. Ok dan uwa, bayan ya kawo ka ne, sai ka yi paste ɗin link ɗin da ka kofo na bidiyon naka na YouTube. Da haka idan baka dogon bidiyo, za ka kofo bidiyo kamar 6, duk ka zo ka yi posting ɗin link ɗin su kamar da kuke gani. Ina posting ɗin link ɗin bidiyon da za yi play akan wannan application. So bayan ka yi posting ɗin su, sai ka jira. Yanzu dai gashi ina cikin posting, sai ku jira ni bari na ƙare. Dan wa'anniya sun tambaye ka zaɓi mintuna, da aka sai ka danna wannan gurin mai alamar blue ɗin na cikin wannan kewayen. Bayan ka danna, sai za su baka damar ka ɗauki iya mintin da kake so ka saka akan bidiyon da za su tafiya. Da haka bari mu ɗauki minti 50. Ok, amma mun ɗauki minti 50 shikenan, sai mu danna wannan rubutun blue na ƙasa. Ok, so ga su yanzu bidiyon gabaki ɗaya za su yi play da kansu. Don haka kada ka danna bidiyo ko ɗaya, da kansu bidiyon za su dinga tafiya. So network ina yana slow, shi yasa kuke ganin wannan web page din not. Ok, ga su nan dai za su buɗe. To yana da kyau ka tabbatar da wayanka normal ne, da akwai data dai ba wani problem. In dai har wannan bidiyon suka kai kimanin wannan mintunan, insha Allah za ka iske watch time ɗinka sun ƙaru fiye da yadda kake tunani. Da haka bayan wannan mintuna 50 sun ƙare, za ka iya dawowa kuma ka ƙara ibar wasu bidiyon ka ɗora. Da haka ni kuma ga bidiyo ɗaya ne na kofo na kawo a niya, zai maka filayen bidiyo guda 15 a ciki da kanshi ba tare da ka danna ba. Ku yi kallo dai kuna gani aiko, bari mu gani. Muna jira sai filaye. Kun gani wasu saura sun buɗe gasu can a sama. Ok,
oke ga su yanzu sun buɗe kun gani guda kusan 3 masu buɗe suna tafiya da kansu. So haka ne za ku ƙara ma kanku wash hours akan YouTube ɗinku ba tare kun sha wahala ba. So idan yau ne fa kun je ta wannan channel ta Biniya Tech, dan Allah muna roƙon ku yi mana sharing wannan bidiyo domin ku ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu matuƙar amfani. Bayan haka ina muku albishirin cewa zan kawo muku bidiyo yanda ake cire copyright akan YouTube channel wanda mutum ya ɗora, irin ka ɗora kiɗi ko kuma wani abu makamancin wannan. Da haka idan har na ga wannan bidiyon ya samu like da views da dama, insha Allah zai ƙoƙarin da kawo muku wannan bidiyon domin akwai ƴan uwa da dama suna da irin wannan abu a channel ɗinsu. Wasu ma idan wannan abu ya faru da su suna kulle ma channel ɗin gaba ki su sake buɗa, amma akwai hanyar da za ku bi ku gyara ba tare kun samu wani problem ba. Na gode, mu sake haɗu a cikin wani sabon tutorial.